Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh guys, barkanmu da wannan lokaci sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. So in this tutorial video zan magana kan dawowar wato PayPal a Najeriya. So PayPal dai wani account ne da ake iya karɓar kuɗi in dollar, euro da dai sauran currency na ƙasashen waje. So a baya shi wannan PayPal ɗin baya aiki a Najeriya. So amma a yanzu so za mu iya cewa PayPal ya dawo aiki a Najeriya kuma ba tare da an yi amfani da VPN ba. So a farko da can in zaka buɗe PayPal a Najeriya so sai dai kai amfani da VPN ya mai da kai wato like United States so ko kuma wasu ƙasashe. Assalamu alaikum guys, idan yanzu ko fara zuwa a danna alamar subscribe, a danna ma bidiyon alamar like, a danna sharing, sannan kuma zan yi magana ne akan masu sha'awar buɗe PayPal account ko kuma wanda suke harkokin online. So yana da kyau a ce kun buɗe PayPal account domin ku fara amfani da shi. So buɗe PayPal account yanzu a Najeriya is so simple and easy ne, so ba wani wahala. Like kuna iya buɗe shi ba tare da kun yi using VPN ba kamar yanda a da, so babu shi a Najeriya. So amma a yanzu an samu a Najeriya yana aiki. So kawai zaka buɗe shi ne like yadda zaka buɗe kowane irin wallet. So zaka sa first name ɗinka, last name, email address da sauran abubuwa dai da ake bukata. So abinda za ku fara yi anan shine za ku je Play Store na wayar ku. In kuka zo Play Store ko kuma masu amfani da iPhone su shiga App Store na wayansu. So sai mu zo nan gurin wajen sama sai ku zo ku rubuta PayPal. Kun gane? So PayPal ko business ko kuma ku ɗauko PayPal normal kawai. So wannan shine PayPal normal. So sai ka zo in baka da shi za ku ga gashi ya fito a nan gurin. Sai ku zo ku yi installing ɗinsa. So ni already ina da PayPal, so kawai na zo na buɗe shi ne. So ga yanayin yanda wato cikin PayPal ɗin yake, ga kuma abubuwa da ake iya wato transfer ko kuma irin kuɗaɗe da ake iya using. Akwai USDT, akwai British Pound, akwai Polish Zloty, akwai kuma ga sunan rututu irin har ƙasashen kuɗaɗen China da ina ne. So duka currencies dai na duniya da dama za ku iya using a cikin shi PayPal ɗin. So idan kuka zo za ku da farko za ku fara wato installing ɗin shi sai ku buɗe shi. So like ni ina da shi, so direct kawai na buɗe shi. So a nan gurin idan kuka gama buɗewa kuka yi registration ɗin PayPal, so abin da yake bukata wato shine bayan kun saka dukan bayananku, postal code da dai sauran abubuwa, duka tambayoyin da za a yi muku za ku bi su step by step ku ansa har ma ku iya creating na wani username. So a nan gurin idan kuka ce za a turo muku misali mu dawo home, sai mu ce misali za mu yi requesting na payment. So after mun danna payment requesting, so a nan gurin shi PayPal yana amfani da email address ne ko kuma username. So a nan gurin wanda zai tura mana kuɗi ko kuma za mu turo kuɗi, so za mu zo nan mu saka email wato na mutum idan za a tura mana kuɗi. Haka idan mu ne za mu tura, in muka ce sending, so za mu zo kawai email address ɗin mutum za mu saka a nan. So directly wannan email ɗin zai zama kamar shine like account number nashi. Haka idan za ka karɓi kuɗi a online, shi ma za ka je ka saka wato wannan email ɗin naka. Like ana iya karɓar kuɗi da shi a Facebook ma. So hanyar da ake kuma bi wannan kuɗi da aka karɓa a cikin PayPal account, wannan kuɗin ya kasance ya zo wato ya zo abin nan nake so in ce, kamar a ce wannan kuɗin ya zo muku in naira, shine za ku yi linking. So akwai abin da ke cewa linking your card. So a nan gurin so za ka zo ka zaɓi wato ATM ɗinka ka saka shi a nan, ka saka last expire ɗin shi da komai nashi a nan. So zai yi linking da aka da bank naka wanda direct za ka iya tura. Hanya ta farko kenan. So hanya ta biyu kuma za ka iya zuwa ka buɗe Paga wanda shi kuma yana transaction na naira. So sai ka zo wannan Paga account ɗin, so ka zo ka linkin ɗin shi da PayPal. So directly duk kuɗin da aka tura ma a PayPal za ka iya converting ɗin shi into Paga, sai ka cire wannan kuɗin a naira. So a takaice kenan yanayin yanda ake iya amfani da wato PayPal account kenan. So wannan shine dama ce mai kyau ga wanda suke harkokin online da ya kamata a ce tuni sun zo sun buɗe PayPal account domin cin moriyarsa. So na gode, za mu yi bidiyo na gaba kan yadda ake buɗe Paga kuma a yi linkin ɗinsa da PayPal.